alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa wannan program namu na Learn Study sannan kuma ka class din mu na web design. So kamar yadda na alƙawari nake cewa akwai software da zan bayar mutum ya creating ya designing website nashi yayi web design ba tare da amfani da hosting ba ko kuma offline za ka yi amfani da shi ta hanyar amfani da local host. So zan ba da software zan amfani da shi software da ake kira da Bitnami wanda za mu yi amfani da shi. Don wanda suke class din mu na web design wanda muka yi da su sun ga yacce muka yi creating website muka sai hosting amma muka yi designing shi kan shi a website din. So kuma wanda dama na ce za su yi amfani da software za su offline, so za su yi amfani ga software Bitnami da ita za mu yi amfani mu creating website namu ba tare da wani online ba offline za mu yi amfani da shi. So don haka za mu installing software step by step domin mu ga yadda za mu yi amfani da ita. To da farko za mu zo mu installing software mu right click ko kuma mu double click akai domin mu installing software. So gashi Bitnami ya nuna mana da domin mu fara installing. So kun ga alaman Wordpress ne akai sai mu selecting language mu sa yes. To idan muka yi selecting muka sa yes da ta ba mu gun da za mu saka suna da kuma logins na dashboard na Wordpress. So gashi nan yes sai mu danna next, my php my admin sai ka mu danna yes. Ga kuma wannan category folder da muke so ta install akai doma local disk ne sai mu ga shi sai mu sa yes. So email din nan ba dole sai ka sa email ɗinka ba amma dole sai ka sa @gmail ko ya yi specifying extension na email din. Za mu iya sa misali sample koi @gmail.com. so in muka yi sai email okay real name ne can nan kuma email din bari mu copy email din sai mu kashi. So za mu zo sai mu paste din sa email din anan sai nan gun real name ko ban sa misali NIT dan na saka NIT sai login din shine kamar idan ka je kana budewa yacce muka yi a bayani a class din mu na baya akan shi kan shi Wordpress. So akwai dashboard ɗinka logins na dashboard to ita ma haka nan. So login din za mu yi amfani sai mu sa misali ba mu sa sample sai password za mu sa 1212345678 za mu sa su to 8 12345678. So za mu yi duk da dai offline ne ba wani abu. So in muka sa za mu je next to ga sunan website din da kake so ka sa sai ka saita. Za mu sa sample website in muka sa sai mu je next. So da mun yi next sai kawai mu jira launch WordPress in the cloud with Bitnami za ka yi canceling no. So sai mu je next za mu jira software namu har ya installing. To idan muka tabbatar da installing zan nuna mana yadda za mu shiga ciki ta cikin Chrome mu browser mu domin mu fara designing. So za mu jira har software idan ya gama installing. Yawa daga lokacin da ya gama installing yanzu ya gama installing to za ku ga ya kawo maku na launch Bitnami WordPress stock sai mu duba za mu launch nasa a cikin browser mu sai mu danna finish. So muna danna finish maybe wata computer za ku ga ya kawo maku wani wurin da ake sa allow access. To ni na riga nawa ya yi min za ka danna allow access amma ko da bai kama ba in ya zo launch Bitnami WordPress stock sai ka danna finish sai ka jira browser ka. Za ka jira a cikin browser naka za ka gan shi ya shigo domin so gashi nan Bitnami kun ga ya fito mana ya buɗo mana gashi a ciki. So za mu je go to application yanzu. Kana shiga go to application za ka jira. So idan ka jira zai kawo ka cikin browser ka zai dawo da kai in ka shiga. So da ka ya kawo ka cikin browser naka da kana sai ka access ka shiga ciki ka sa wancan login din da ka sa a lokacin registration nashi. So yanzu gashi ya kawo mana local host din mu gashi nan kun gani. So sai mu danna nan gun da aka rubuta access WordPress sai ka clicking. Kana clicking access WordPress zai kawo ka cikin dashboard din naka na WordPress. Kun ga website din namu da muka create. Kun ga ba data ban yi connecting data ba ko guda daya ban yi connecting ba. So babu network ne amfani ita amfani Bitnami na local host ne za ka yi amfani da shi kai. So gashi ya kawo mana WordPress local host instead of wancan sunan website ɗin ka za gani a nan to shi ma sai ka je WP admin kamar yadda na nuna mana a class ɗin mu yadda aka creating shi website da aka yi amfani ka yi accessing cikin dashboard ɗin kamar ka danna WP admin. So zai kai mu cikin login dashboard ɗin mu kamar yadda yake mana online ne. So kun san a can a cikin registration mun sa sample shine sunan page sunan username din mu sai login 1 to password muka sa 1 to 8. So wannan offline ne ko da ma mutum ya sa ma ya ji computer sai ba zai ba kai kadai ne tunda ya local host din ka computer ka ne. So yanzu 1 2 3 4 5 6 7 8 shine password din mu. Muna danna login. To kun ga dashboard din mu ya riga yi. To duk abin da zaka yi a online din can zaka iya yi. Zaka iya zuwa ka sa plugins ka appear themes ka sa komai da komai. So kun gani idan na zo add new theme kamar yacce yake a online din zan je in choosing file
in sa. Kawai sai dai wannan ko kai designing website ɗinka ba zai hau a rika ganin shi a internet ba tunda baka siya masa hosting ba, sai dai a iya computer ka na training ne. Mostly ana amfani da Bitnami don training idan kana so ka training akan website ɗin ko kuma kana so gwada wani team ɗin kai. So yanzu zan yi zuwa uploading team kamar yacce muka yi a wancan. Zan duba teams ɗina da nake da su. So teams and plugins zan yi samu duk wanda nake so in duba in gani sai in siya, ba free sai an ne selecting nashi. So haka ake installing. Zan sa software kun ga ya yi installing, ina activating nashi ya kawo. So da na yi sample website na yi biyu site zai hudo mu, zan yi duk abin da nake so in yi. So kun gani ya kawo mu. So haka ake amfani da Bitnami software. So zan turo shi insha Allah domin ku amfani da shi for free. Zan turo shi alhamdulillah tunda don da suka yi cikin class din namu domin ku yi amfani da shi ko da ba ku samu lokacin da za ku siya hosting ba. So don haka a nan zan tsaya da wannan bidiyon. Duk wani dai bayani na yi shi dai a wancan videos din mu na class din, kuma sannan ma za ku yi inda kun kalli wancan videos din za ku yi amfani da Bitnami lafiya lau. So na gode, sunana Sadiq Abdullahi, mun gode da ku a cikin wannan class din namu. Allah ya taimaka. Sannan shawaran da zan bayar shine ba wai abu in kai tsaya kai iya wancan abin da na koyi ba za ka ce kai dole za ka ƙara improving. Akwai abubuwan da kake bukata ka ƙara sani da suka danganci SEO da kuma shi kanshi plugins kamar irin na makaranta ma za ka yi na makaranta, za ka ga school management, za ku ga su irin plugins da ake designing da kuma abubuwan da suka kamata su ma daban ne. So don haka sunana Sadiq Abdullahi, ku kasance da Nauda Infotech, ku kasance da Mulan Mr. So za ku yi bibiyan mu daga shafukan sada zumunta. Mun gode.